bangaren kauna na kasa gane tsarin aikinsa bare na zazzana lamarinsa ya wuce zancen baki bare a tattauna shine yasa na tsaro baitina gare ki mai sona kaunar ki ta yi min tasiri a gare ni kin zamo annuri fatan ki bai wuce alkhairi mai kinki zana yi wa mari ke ce guda a sashin ruhina nake yawan kauna don san ki da shi har yayi huda a can cikin raina waza ya ce da ni in kyale ki ya zo ta yankina ya san ina da burin mu kasance da ke a gefe na me za ya sani ma in barki komai kike bida zan baki haske kike kamar alkuki mata dubu suna bayanki duk inda zaki je zana raka ki aje ni gefanki zan so na dinga kallon fiskarki gani nan gaki zancen da zan yi ya zarce na baki a rai nake jinki daga na tuno ki kamshinki nake bi na zo na iske ki lamarin kina da ban mamaki kowa yana yawan halinki gane zuwa ɗaya mai kirki kin amsa dukkanin sunanki halinki yayi sai na koɗa ki sannan wasa ki kisa a zuciya ba na barinki zan yi da burinki komai kike bida zan yi a kanki ki san ina son ki fara'ar kishi yake bayyana kanki ko babu jan baki sai na yabe ki gun tarbiyya kafin na zo batun alkunya san baki ba da kai kan hanya komai kike da kyawun niyya to kin ga san ki shi ke sanya ni na dinga san bato daga zuciya yake ruruɗa ni kamar kiɗan shanto kuma shi kaɗai yake sani tunani akan sana bauto yau gashi ke kaɗai ke nuna ni gare kina yanto a gare ni kin ka nuna halarci zan baki rai ya zama tukwici kauna kika yi mai inganci lamarin ki baki sa ha'inci ke ce ta faru gona ko yaushe kin zamo karshe auren ki zuciya ke wa hasashe ki kyale ɗan kushe duk inda nai da so zana a kunshe ido ya tattoshe ya kama zuciya ya mata tushe karki ya rushe ke zuciya ta yi wa gurbi kan ra'ayinki bani da zaɓi har yau gare ni baki da aibi ai dole in kira ki da hobi Aisha Indo